Tofa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina inda suka kashe jama'a da dama. Su dai wa'innan 'yan bindiga lalle sun mamaye mutane ne kamar yadda suka saba, domin lokacin da suka shigo cikin wannan gari mutanen ƙauyen sun riga sun gansu, amma kuma da suka zo sai suka gaisa da al'umma yadda ka san cewar ba ta'addanci ya kawo su ba, inda suka shiga shaguna suka fara sayen kayan abinci, wanda dama tunda an riga an yi sulhu da su a kwanakin baya suna da 'yanci su shigo cikin gari sai duk abin da suke buƙata, babu wanda zai yaƙe su. Sannan kuma mu mutanenmu in sun shiga daji su ma ba za su yaƙe su ba. Haka a wancan lokaci aka yi wannan sulhu, waɗannan 'yan ta'adda suka nuna cewa lalle sun yarda da wannan sulhu, to amma kuma daga baya baccin sun gama wannan saye-saye sai aka ga sun fara kama mutane inda suke ɗaure hannuwansu ta baya kuma sai su harbe ka da bindiga, inda kuma a wancan lokaci shi ma wanda ya yi yunƙurin cewar zai gudu take yanke wannan 'yan ta'adda suke harbin sa. To sai dai ganin haka wannan mutanen gari sai hankalinsu ya tashi, ganin cewar 'yan bindigan nan yanzu an riga an yi sulhu da su kuma sun ɗauki alƙawari ba za su ƙara kashe wani ba, inda suka ce ma duk wanda suke ganin cewar a wannan guri zai kawo hari ya zo ya kashe wani lallai su ɗaga waya su kira wannan 'yan bindigan sun ɗauki alƙawari za su zo su yi maganin sa. To sai gashi ashe duk wancan alƙawari da suka ɗauka mutane lallai alƙawari ne na banza, kuma wanda suka san cewa lallai ba za su iya cika wannan alƙawari ba, amma kuma suka zo suka ɗauka. Tun da gashi yanzu daga yin wannan abu duka yanzu bai wuce wata 3 ba, gashi har sun warware wannan sulhu sun fara kama mutane suna kashewa. Kuma idan ba ku manta ba lokacin da aka yi sulhu da 'yan ta'addan nan a jihar Katsina, kuna ganin haka suka kwashe ina suka fara shiga yankin Kano, wanda suka fara kai mutane hare-hare suna kashe jama'a da dama, wanda kuma a yanzu jihar Kano su ma akwai ƙauyuku da dama wanda 'yan bindiga nan sanadiyar wannan hare-hare da suke kaiwa lalle mutanen ƙauyen sun gudu sun bar wannan yanki, wanda wasu da dama sun dawo cikin garin Kano, wanda kuma har yanzu mutane suna fitowa suna kira gwamnatin Kano lalle ta ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan wannan 'yan bindiga tun kafin su yawa a wannan yanki, domin lalle idan suka yawa a wannan yankin to fa ba za su dinga barin al'umma suna shiga jihar Kano ba domin so kayan kasuwanci, tunda dai jihar Kano an san ita tumbin giwa ne, kowace jiha daga arewacin Najeriya da kudanci duk ana shiga jihar Kano domin a je a saro kaya. To amma yanzu in aka tabbatar hanyar babu kyau, kaga babu mai ƙara shiga wannan jiha domin ya so harka na kayan kasuwancinsa, wanda kuma sanadiyar haka kaga 'yan kasuwa da dama za su karye. Tunda yanzu a halin da muke cikin ma dama za ka ga ana yin kasuwancin nan mutane ya suka cika, shin barantana kuma a ce lalle sanadiyar wannan azalumai a ce lalle an hana mutane su shiga wannan gari domin su je su so abubuwa da ya dace. To kaga wannan ba karamin zalunci ne ba, dole ko da lokaci su gwamnati sai ta tashi tsaye wannan 'yan bindigan kamar yadda suke kama mutane suke yakar su ba tare da an musu wani laifin komai ba, lalle su haka ya kamata, dole lalle a tashi tsaye a yake su, domin wannan abun da ake yi kowa san cewa zalunci ne suke, domin dama ce Allah ya ba su kaɗan amma kuma suke amfani da wannan dama ko da lokaci sukan kama mutane su kashe su babu gaira babu dalilin. Kowa sani yanzu musamman mutanenmu da suke yankin Zamfara, yankin Sokoto, yankin Katsina, yankin Neja, haka za ga wannan 'yan bindigan wani lokaci sun ce lalle idan za a yi noma sai an biya kuɗi na haraji, wani lokaci kuma a'a in ma ba damuna ne ba rani ne irin yanzu shi ma zaka ga sun je wannan ƙauye su ce lalle mutanen garin su ɗauki kuɗin haraji su ba su kimanin miliyan kaza, in ko ba ɗauki wannan kuɗin harajin aka bar ba lalle za su zo su tashi wannan ƙauyuku. Haka mutanen mu 'yan ƙauye da ga dan abincin da suke samu suke ci shi za su ɗauka a kashi kasuwa da shanunsu da awaki duka a tattara a siyar, a haɗa wannan miliyoyin kuɗi a je a ba wannan 'yan bindiga domin dai su bar wannan mutane su zauna lafiya. Amma duk da wannan karo da 'yan ƙauyen suke su haɗa musu kuɗi ba su bar su sun zauna lafiya ba. To shi yasa kowane lokaci kamar da babban malamin addini ke ba da shawara Sheikh Murtala Asad Sokoto shine wannan 'yan bindiga abin da ya fi kamata shine da wannan kuɗi da ake ɗauka ake ba su kullun a banza kuma suna zuwa suna so makamai suna ƙara dawowa suna kashe mutane, to lalle kwanda kuɗaɗen a haɗa lalle su ma su sai bindigogi domin su kare kansu duk lokacin da 'yan ta'addan nan suka kawo musu hari, to lalle su ma su kai musu hari a haɗa a tsakiya, wanda kwanan shi kawai ya ƙare ya mutu, domin ko kun fito kun yi faɗa da 'yan bindigan nan lalle in lokacin mutu ko ya sai kun mutu, in ma ba ku yi faɗa su ba in kwanan ku ya riga ya ƙare dole sai kun mutu. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha ta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Suna tafiye da jami'an suka zo aka zuba su a mota mutum 20 ba ɗaya. Don anan aka mai zanayi da shi. Mutum 19 suka kwasa yanzu ɗaya ne an gari a nan. Kace sunanka? Abbas Gafin. To kai dan cikin garin Doma ne? Ni a ga nan ma a naka Doma nake. A me ya faru yau da rana? Mun ji wani labarin cewa an zo an yi ta'addanci, me ya faru a garin? Lallai gaskiya mun fita aiki, muna cikin aiki can wajen yin zaiko sai muka ji harbe ake yi. To bayan kuma mun matso gari mun zo wasu wanda suka dan fita waje haka shi ne suka ce mana lallai mutanen ne sun ka zo cikin gari, dan suka zo ma har gaggaisawa aka yi da su haka.
Okay, alamun ba wani abu bane suka zo yi? Yau alamun ba abin da ya kawo su. To kuma zuwa can kawai suka kama harbin mutane, suka tattara mutane, suka daddaure wasu, sai suka fitar su wajen gari haka. Da yin 7. Ya suka harbe sa nan. Allah sa mutum 6 a nan suka rasu, mutum 1 kuma bayan kuma abin ya laha aka zo aka same shi. Kuma a cikin garin sun kashe mutane haka da dama. Kuma bayan mutane duk sun fita waje wasu. Ana ta gudu ana neman. Nawa ake tunanin sun kashe a wannan harin da suka kawo? Wallahi mutum 20 ne lallai. Mutum 20 ne. Wa'inda muka gani amma sai dai goma za a ƙara duba gawacin saboda wasu duk a waje aka kashe su. Waɗanda aka kashe maza ne ko mata ko gaba ɗaya ne aka suka yada suka kashe? Baki ɗaya maza ne ma ba mace ko ɗaya kuma a ciki karkace akwai yaro daga dattawa. To ya yanayin garin Tafoke yanzu? Wai garin Domin take yanzu? Domin gaskiya dai ga manan yawanci ma mutane dai ga manan gaskiya dai a hargitsa ma dai don ko gida ma da zai ga kwana domin Allah dan abin da suka yi. Bayan abin ya faru an samu shigo jami'an tsaro sun kawo dauki? Jami'ai sun zo amma lokacin da suka zo sun fita. Ai mun ga hajira an turo. To yanzu ya garin yake ciki akwai ya tsaro yake a garin? A gaskiya ba jami'i ko daya. Duk ku ne kuma duk kun da ku cikin gidajen ku? Gaskiya duk mu ne amma mu din ma dai gaskiya sun kafin hira ta fita ai ba la a sakaki a ce za kwana gida ba yanzu. To su wanda aka kashe ina garwakin nasu suke? Suna tafiye lalle da jami'an suka zo aka zuba su a mota mutum 20 ba ɗaya. Ɗayan a nan aka ne zana'i da shi. Ok, mutum 19 suka kwasa yanzu ɗaya ne aka rihe a nan Tafoki. Hannun jami'ai suka tafi da su Tafoki za a je a masu sun ce da daman za a